wala ba sata ba, yaro in ya ci a bashi abin sa. Gara ɓasa muke bayarwa. Mai rabo ya dace mai rabo sai kallo. A'a, likita bokan turai. Likita bokan turai ba kwa so a yi lafiya ba kwa so a mutu. Kaga mugaye kenan. To ya aka yi da zalunci da fe da yayan cikin mutane. Mu nan masu maganin gargajiya ne a da. Kuma za ku promotion kai kara gaba. To ai kwarani kasuwanci nake yi. Kamar ya kwara kai. Daga nan har zuwa Madina ana yin likitanci. Wannan ba kasuwanci bane maganin gargajiya ba. Kai daga koma harkar sata ma. Ai sata ne. Kamar harkar sata. Wannan ba sata bane ba ma sata ne. Wannan walawala. Wannan walawala. Ranan nan na gani ka samu wani gurgu. Wai ka zana ko na ga wayan ka tunye min keken guragun sa. Wannan ai zalunci. To inda ya ci kuma da za a bashi ai. Bai ci bane da shi za a bashi ba. Kuma ai yanzu likitocin kun kuma walawala din. Za ku je kun ga kawo mara lafiya a asibiti ba shi da lafiya kun zuba tashi zai mutuwa zai. Kwashi kudin masu jinya. Kwashi kudin dan uwansa ya mutu. Saboda tsaro ba. Saboda zalunci ai kuma zalume ne ai. Akwai wani kuma zalume akwai wani kwanakin ba da kai wani kakan su asibiti. An san kakan ba tashi zai mutuwa zai. Amma kan shi kun ne wajen 150 ana an sa kudin su sayo magani da allura ana suna kawowa kakan ya mutu. Ka taba ganin an shiga da mutum ofishin yan sanda ya fito ba a biya ba? To kuma kai ne magana ma ku kula da magani ka ga maganin bindiga a kayan kamas. Maganin bindiga ba faɗa mun ba. Ka ga maganin rana. Rana wace daga rana ta sama maganin ta ka faɗa ma kayan kamas. Kai ban sani ba gaskiya. Ni ka tambaye ni. Mu masu maganin gargajiya. Yau mu banza ne ga maka. Kai fa ta gargaje ba kake kulla. Me ta gargaje? Ta gargajen ma daga ta me ta gargaje? wacce ka sani harkan nan ma.